Ni sunana Lupe Distek ke Alon Mace. Malam zai sanin sunanka? Sunana Musaddiq amma na kira na da Man Prince. Okay, ina so yi man wata tambaya ne. A yanayin rayuwa na yin da ake ciki, idan aka baka budurwa kyakkyawa wanda kike so, a ce an yafe man komi, da baka 100 ka kama jari, wanne ka dauka? Haba. 100 na dauka. 100 ka dauka. 100 na dauka. Why? Because 100 zai yi making money da ita. Za ta yi making money da ita. Yawwa. Idan akan 100 nan ka dauke 100 nan. Ita kuma ta ce to ka zaba 100 a kanta, in ka samu kuɗin ka dawo ta kika fa. To idan ta kini ma ba damuwa because 100 din na I can make it ka zama 1 million. Idan ina da 1 million zan je samu mace ma wanda ta fita. Wacce mata fita a da ba? Because I have money. Yanzu a misali, wace irin mace kake nema? Wani irin karata mace kake nema? So ni dai mace da nake so nake burin Allah ya haɗa ni da ita matsayin mata aure. To farko ina son doguwar mace fara mai kyau. Sannan wannan ma minus ne. Ina son mace mai mindset, mai hankali, mai nutsuwa, sannan kuma uwa uba mai tarbiyya. Yawwa. To amma me yasa duk wanda aka tambaye shi dole ce yana so mace gajeruwa ko kuma mai ɗan kiba, an fi son dogaye. A yanayin ka tambaye na mace wace irin saurayi take, za ta yi mata so dogo, kyakkyawa mai dogon hanci. To me a cikin dogaye nan da kowa son su yake? Gaskiya yanzu a misali in kawo ma 1000 na ajiye, in kawo ma 500 ajiye, wanne za ka ɗauka? Na ɗauki 1000. Yawwa, masha Allah, to za ta abin da ya sa mu nake son dogayen mata kenan. Ba ma son gajeru saboda doguwa ta fi gajeriya komai da komai. Yawwa. Kuma mutuwa ta doguwa ce. To ka gani kuma ka tambaye ni gajeriya. Thank you so much. Masha Allah.